lafiya. An ganka kuma sai a ce taimako sai ka ci wani abu na sai san yadda muka sha wahala muka tare da Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kisa ba na san fitowa amma Alhaji Allah. amma alaikum salam Kasa iska ya Alhaji Allah. iska ya buga. Salamu alaikum. Abu lafiya? Na yi ni na gajiya. ya lafiya Lafiya lau. An yi lafiya? lafiya Alhaji lafiya mun zo mun same ka ta faɗa. lai ne ba ta mu Taba Allah ya yi. Ka san kowa da kadare. Kowa da abin da ya dame shi. Ni ma tura bane duka roka a gonan ku ko? Masala ta yi da. Ka san Alhaji yanzu lokaci ne. Mun zo roƙon alfarma ne wurin. Taimaka mana da bashi. Za mu je mu sai taki ne. Alhaji Mamago da girman kujeranka. ni ba na taimako kuma ba na sadaka Ni ma ba cika yi ba. sai Ai, za mu nemi kun yadda tafi da waje sharadi kwanaki. zan ba ku amma sai dai bashi amma ba zan taimake ku ba Muna son bashi. Muna son bashi. kuna ji na Me sharadinka? sharadi na idan na ba ku 10,000 sai kuma 15,000 Ai ko gidanmu mun yadda. kun yadda Mun yadda Alhaji. Alabara mun yadda. su nawa kuke so 20,000. 20,000 20,000. kun ga in na ba ku 20,000 za ku zo mun da 30,000 A to ai normal ne hakan ai. Ko gida ba ma saya? ba ku yadda ba shi kenan ku je A ba. Mun yadda Alhaji mun yadda. Mun yadda. Mun yadda. Salamu alaikum. Dan iska ne. Assalamu alaikum. Kafin da dawo lafiya. Kafin da kin sha mun kafin rakwa ne. Ai na sai da gidan da kike mun. Allah ya kiyaye. Ai da gidan iska ne. Ai da ki da yanda ka na hita bare da ki Da kaka baya sadaka. Kila ya fada mu jaki. kun ga yadda Mun yadda Alhaji Allah. ba na son wasa kuma ba a mun wasa Ba wasa Alhaji Mamago ba wasa. Ai mun san ka. bai da ba daga cikin Ni ne ba. Kowa ka bashi nashi. Kowa ka bashi nashi. Ni ka ba kowa. ya dai ba ku ya san Idan ka bashi ni dai shi ne babban ban hannu. Kowa ka bashi nashi. A'a. A'a, na zuwa kai gashi naka yan 1,500 ne mu je zan baka naira 200. Ya ce da tura mana sauran ta akan ko? Muna jiran ka alhajin Allah mun gode ya to dan sata mana Ya sai mu je mu yi bada fadika. ai ni alhaji ai zan je kasuwa Me karin bayani kuma? ƙarin bayani shi ne wanda ya ci kuɗi na bai dawo min da shi ba bai ɗoro min wannan wanda ɗora mai akai ba to ya sani sai na kai shi gidan yayi Ina Alhaji. kuma Kana ina? Kaga da kudin naka da bashi da ruwan mutum. Kai Alhaji. Ba ka ba. kai alhaji dan da wani ya nuna sata Na ka kai sake? muna jin labarin ka dama kai alhajin mamako ne ba ka taimako nan a majalisa mu ji wani ustaz ya zo musamman ya ce ka taimaka mai da Kwarai tashi kuwa. ka taimaka mai ya shi ba shi da lafiya Sai ka zan ko shiga dalili ba shi sa mu ga wurin ka mun ci banza ba yadda za ka yi Duk abin da za ka kai. me ku ce nufi mun cinye kudin dan da wani sama ta sama ciki kai me ka kari mun ci banza Sai ka shaida irin wayannan masu kudin Allah ya hada mu da shi Mu je gurin bai da mamu ni ba da fadika. zan je ai ni zan je Da fadika bai maiko. ai har da balan zan shiga kasuwa yau Amma ka san yau juma'a Eh. sai an jima Yawa ni na nan.